Sashen Hausa, rediyon kasar Sin CRI mai sauraro barka da haka ta cikin shirin Muleka Brazil. Da ni Saminu Alhassan tare da Ibrahim ya muke farin cikin kasancewa da ku a shirinmu na yau. Allah Ibrahim, kaga yadda wasanni sai kasance ko in ce wasa tsakanin kasar Argentina daga Latin Amurka da kuma New Zealand daga Turai. An yi ka da jini fili jini. Haka. Dama mun yi magana cewa kowa yana shakkan kowa. Tun daga fara wasan. Kowa yana taka tsantsan tun daga lokacin da suka ɗauki kwallo har zuwa lokacin da za su kai gidan ko kuma gaban gidan abokan kasa. Za a kai hari. Za a kai yawa. Kowa yana tunanin cewa ba zai bar bayansa don kar abin da zai biyo baya. Kuma haka abin ya kasance. Haka su ma masu kai hari. Idan ka kula mun yi magana akan Messi. Messi dama mun ce ba za a bishe sake ba kuma haka lamarin ya kasance. Haka shi ma Ruben. Kusan mutane biyu ne ko uku wanda suke makin da su ko kuma suke wannan kai musu wannan kura da zarar sun dauki kwallo. To haka lamarin ya kasance har ma wasu masu sharhi suke cewa Messi zai iya yin abin da suka yi lokacin da suka yi wasa da kasar Iran. Sai ana dab da kammala wasa wato an kusa cika minti 90 na wasa zai sace su ya ci kwallo. Ya so ya haka. Amma suka yana sakewa. Shi ma a nashi bangare Robin ya yi kokarin dabda a tashi wasan ya sanya kwallo a abubuwa suka fuskara. To yanzu dai bisa tarihi waɗannan kasashe biyu sun haɗa irin wannan mataki sau 5 kenan. Argentina ta ci wasa 2, New Zealand ta ci wasa 2 sun yi duro ɗaya. Saboda haka kenan a iya cewa kowane bangare ya nuna iya wasansa. To Malam Ibrahim kafin mu dubi ragowar sharhi dangane da wannan wasa bari in karanto kaɗan daga sakon da muka samu daga wadanda suka kwarai da gaske akwai ashirin jin a lafiya wanda ke cewa bai ji daɗin yadda wasan Brazil ya kaya ba ya ce wallahi bakwai sun yi yawa ina laifin ma 2 ko 3 to akwai kuma Musa Dorai wanda yake cewa su kan sun ji daɗin hakan dama Brazil na amfani da masu hura wasanni ne ina ma kwallayen sun kai 12. To abubuwan nura Garba Tsanya wanda ya ce gaskiyar magana FIFA ita take goyon bayan kasar Brazil shi yasa take samun nasara yana fatan Argentina za a ci ta 10 to ina ga fatan su ne haka sannan kuma akwai Kamal ke shehu wanda yake cewa ina fatan za a yi wasu da Argentina har ya zarta kasa da ake da Brazil to Bahaushe kan ce dai wai mugun nufi ba kashe dan barewa ita Argentina ita Allah ba wannan nasara kuma za ta buga wasan karshe tare da muke karawa ta Argentina. Mu koma ga batun wannan wasa wanda za a buga tsakanin wato kasar Jamus a wasa na neman mataki na 3 wanda ita Brazil mai masaukin baki za ta buga da New Zealand. Ya kake ganin wasa? To Saminu dama fa Brazil tawagarta wannan karo kai ne kawai kame haka. Masu sharhi dama sun yi magana cewa duk wasannin da suka yi na rukuni kai dai kawai kame ne in har Allah ya sa ku suka samu sa'a wani fadi da alhamdulillah. Gashi kuma ana musu ihu daga wani. Yawwa wanda haka kuma wannan lamarin ya kasance. Gaskiya ba su fito da wata tawaga mai karfi wanda za ta wato neman cin wannan kofi. Kai dai kawai kamar da muka faɗa kame ne har suka kai ga wannan. To kada matsayi na 3 ma ya kubce. To gaskiya Netherlands ba su basu ba tunda Netherlands ka duba da suka wannan fafata da ita Argentina yawa yadda Argentina ko kuma za a ce kowa ya kwaci kansa da kyar haka balle ko Brazil wataƙila Brazil saboda huce haushi ta yi kokari ta ga cewa kar da ta zama ta 4 ko ta nawa ne bari dai a wani kankano da ya kona ta dan tafuka wani abu a zuwa ba za mu ce komai ba domin an ce ba san mace to sai mai ta to shikenan dangane da sharhi kuma ga wasa na karshe ma iya bari zuwa gobe kafin nan idan mai sauraro yana da buƙatar bayyana nashi wato matsayi ko kuma hasashe dangane da yadda wasan mataki na 3 zai kasance a iya aiko mana kan adireshin na Facebook wato Hausa da CRI ko kuma shafin na Facebook na CRI Hausa a madadin daukacin ma'aikatan sashen Hausa na CRI Sami da Hassan tare da Ibrahim ya ke cikin sake kasancewa da kuma cikin shirin na Muleka Brazil. Kafin da Najeriya ne. Ito lang yung hindi ako sa